kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi na Mustapha Mahmudu Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi ba ni. Kowa yau takalmin gashi yake zance, maza da mata yara da manya sun rikice. Kai ko kallon wannan kai ai hujja ce, takalmin nan shi kadai kawai hujja ce. Kowa ya taba shi dole za ya lalace. Uwa uba ban sa a kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi ba ne. Idan kana son abu baka so a kushe shi, idan kana kin abu baka so a furta shi. Ai ko ba komai dubi wanda ya sa shi, sai dilan biya shi ne ya sa aka bar shi. In ban dawo ka kai me ya kai ka kushe shi. Kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi na Mustapha Mahmudu Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi ba ni. Banda rashin kunya me ya kai ku sayinsa, me ya sa kuka dau lamarin gane wasa. Komai da kun ka sani da irin mukaminsa, hadarar shugaban halitta ba ta san wasa. Miya tara mu dinga ba komai haƙinsa. Uwa uba ban sa a kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi ba ne. Ni ban san me zan fada gane ba, ban iya yi wa jahilai bayani ba. Dan ko na fada ba za su gane ba. Magana kai akan takalmi na shugaba bai cancanta ma a ce ya daina ba. Kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi na Mustapha Mahmudu Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi ba ni.